bushe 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 mu yi gwagwatsula. Zan daki bushe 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 mu yi gwagwatsula. Kaya na bushe fa na manya ne ba batu ne fa na yara. Birish ebi ya zama kwaro a kunna su ya zama dodo. Harka ta bushe fa akwai daɗi musamman idan ta nuna. Soja boy na sara ma salon naka na burge ni. Zan daki bushenta na ji daɗinta na gawaye zai tanka ma. Zan daki bushe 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 mu yi gwagwatsula. Hakan naku na burge ni. Fatu banon za akwai ta da laushi. Murya jagwado ma akwai ta da kaya. Zan daki bushenta na ji daɗinta na gawaye zai tanka. Wai Amerikan ya tsere domin an tafke sa. Zan daki bushe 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 mu yi gwagwatsula. Idan kina san iPhone 16 sai ki zo mu yi gwagwatsula. Idan kina san TLK ma da ki zo mu yi gwagwatsula. Idan kina san komai ma da ya ki zo. Chakoro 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 chako. Chakoro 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 chako. Chakoro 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 chakoro. Zan daki bushe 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 mu yi gwagwatsula. A shafan ka mai waka ne ya zo min da baitin bushe ya ce min idan dora mai. Yan mata akwai ki da kaya komai na ki yayi masa daidai. Yan mata ki zo ki ku zauna idan girgiza masa kaya. Zan daki bushe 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 mu yi gwagwatsula. A shafan ka mai wakan nan na gidan soja boy din nan tantirin ɗin iskan nan. Zan daki bushenta na ji daɗinta na gawaye zai tamka. Bushe ba akwai shi da daɗi mata fa akwai ku da kaya. Akwai ku da kaya. Zan daki bushe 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 mu yi gwagwatsula. Zan daki bushe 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 mu yi gwagwatsula. Zan daki bushe. Zan daki bushe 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 mu yi gwagwatsula. Chakoro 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 chakoro.